To ba mu so a kace mana yara eh ku kuna kacewa amma muna so a yafi eh kaga sunatun Suleiman kanka Suleiman ba Suleiman eh Suleiman tabbas ka kira su kai magana da mamanka su bada uniform din nan to na sojoji to bindiganka to ba daya bane amma an kawo daya to amma akwai wani bindiga biyu na wajen sunatun eh ka gaya mana don Allah to ta je ta dawo da su mu samu mu yi kana ji ko eh inda har wannan an zo da wannan kana ji eh zamu je zamu zauna ta gimba duk abun da kenan gimba zai yi maku bayanin komai ita ma za ta zo a zauna da kai eh to shikenan mu karbo wannan surukinka ka bace akwai bindiga ɗaya wurin surukinka eh akwai Alhaji Isiya eh ko ba haka ba akwai ta tabbas to kaga muna so ayi magana da su a bada wannan bindiga eh akwai kaki na akwai kakinka a wuri eh don ina da labari yauwa to in ka bada yauwa sai mu samu yanda zamu yi magana don mun san to kila in ka warke aka sake ka mun kai maka jiya eh ila ka bari eh tabbas ba ma ila bane wannan in Allah eh in Allah da ni ma zan sa ni zan rantsa da Qur'ani in na ƙara taba wani ya dau wani ko a bayan idon ku Qur'ani na yau eh to amma in baka taba ba in ka koma Nijana ai yara za su ce tunda ka tuba za su kace ka wannan kuma kai ne babba a daya yanzu kuma za ka zama yaro su eh ba komai ni don in zama yaro a ƙasa ban damu ba wannan ko sana'an magi ne zan yi inda ina samun gidana yanda za ta kudaden da kuke karba don Allah ina kuke binne su wallahi summa talla yanzu in nace ma ina da naira 50 wanda na binne a daji don ban ƙarya na yi ma ba Allah ya tsine man gashi wannan mijiyan na muka karba 100,000 kawai ya samu wa gashi nan Musa miliyan kusan 3 muka ansa miliyan 5 100,000 kawai ya samu cikin kudin nan wanda ya kawo kudin mahaifi na bashi a ranar da muka zo ran da muka fita eh kusan miliyan 20 aka bashi nawa na yorofawa da mutan miliyan 10 ana mai waya da su bas yauwa miliyan 20 da naku kuma kai ka rubuta ina ko nawa kuma ka rubuta takarda eh ka ce a kawo ma gwamnati eh har da lambobinka yauwa gashi nan duk to ya za lambobin gwamnati ya neme kai yauwa ai shi kai kace a neme ka ehe kuma ni tun a lokacin da su dan azumi su yi abun nan ni zan zo ma da kaina nace ni duk bindiga daya in za a ban miliyan daya zan bada ta amma gwamnati in tace ba ta bada kudin haina ba ta bindiga zan iya bata yanzu ga yara na wanda na jawo da bindigogin da suka hito hannu na yanzu da an samu bindiga 15 a kallon to yanzu a samu kana nan kai makana to yanda naka tazo to Allah hello to ba damuwa komai dai za a ji karshen bayani.